جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato yau shine ranar 14 ga watan 5 shekara ta 2021, kuma kuna tare da Ismail Abubakar. To za ku ga kwana biyu ba ku ganin mu a sama, ba ma kwan ku karatuttukan da muke gabatarwa. To yanayi ne na azumi, yanayi ne na ibada ya kawo. To shine muka tafi hutu muka ce to amma bayan azumi da komai, bayan sallah za mu zo mu ci gaba da kuma karatun da muke kawo muku a nan tashar namu mai albarka. To saboda haka muna ta yan uwan musulmai da kowa da kowa wannan sallah da aka yi da fatan an yi lafiya, an gama lafiya. To yan uwa, kar ku manta za mu ci gaba da kawo wannan karatun namu a wannan tashar namu da muke kawo muku wannan karatun a kowane lokaci. Za mu ci gaba da kawo muku karatun da muke yake gudana kowane sati. Ranar Asabar muke saki wannan karatun, za mu ci gaba da kawo muku rashin da yake gudana. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu wannan tashar namu mai suna Qur'ani Zalla. Amma yanzu tashin da za ku bibiyo mu shine za ku samu karatuttukan mu wanda muke gudanarwa da ma wasu karatuttukan malaman mu irin nasu Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka da su Sheikh Ala Sallami da su Alaran masu dan gungun gaba ɗaya da sauran malaman su Abdulrashid Gana. Dukkan kuna bibiyon mu wannan tashin namu mai sabon suna mai sunan Dr. Ismail TV. To ku je ku subscribe a wannan TV namu. Za mu na cigaba da kawo karatuttuka masu ƙayatarwa, masu amfani, masu ilmantarwa, masu faɗakarwa. Saboda haka muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Ku ci gaba bibiyon wannan tashar. Za mu cigaba da kawo karatu da muke gudanarwa a kowane sati wannan tashar namu. Za mu cigaba da kawo rashin da muke kawo a kowane sati. Za mu ɗaura ganin mu gaza. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.